أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. gaskiya ne. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muku barka da safiya. Yau muna 17 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da wannan lokaci da muke karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma yana da kyau in muku ta'aziyya. Akwai Odila, wato Rabiu Dangata wanda yake zama a gefe na, kuna ganin shi da kayan police ko kuma court haka, kuna ganin shi. To mahaifin shi ya rasu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna makoma gare shi. Dukkan waɗanda suka rasa mahaifa ko mata ko maza, Allah ya ji kansu. Da wanda suke sauraron mu ma wanda suka rasa mahaifansu, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma da lafiyanmu da muke da shi muna roƙo Allah ya ƙara mana lafiya. Kun ga yadda duniyan take. To duniya wato sai a bi a hankali. Duniyan nan wato ba komai ba ne. Muna roƙon Ubangiji ya yafe mana kurakurenmu. Da ni da ku da masu sauraro, duka laifuffukan da muka yi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Akwai laifin da mutum zai yi bai sani ba. Akwai laifin da kuma mutum ya sani ya yi, shi ma ya san bai kyauta ba. To da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da masu sauraro, da laifuffukan masu sauraro, wanda suka sani da wanda ba su sani ba, Allah mai rahama ne. Muna roƙon Allah ya yafe mana kuma ya gafarta mana. To gashi muna karatu a cikin sura mai girma. Alƙur'ani yana da surori 114, basmala 113 ko? Sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Idan ka fara lissafi daga suratul baqara sai Ali Imrana sai suratul nisa'i, ko ba haka ba? Sai suratul ma'ida, sai suratul an'ami, sai suratul a'rafi, sai suratul anfal, sai suratul tauba, sai suratul yunusa, sai suratul hudu, sai suratul yusufa, sai suratul ra'adi, sai suratul ibrahim, sai suratul hijri, sai suratul nahli, sai suratul isra'i, sai suratul kafi, sai suratul maryam. Ba nan ba? Waɗannan shine surorin alƙur'ani daga ciki wanda muke, idan ka je wato ana cewa rabin alƙur'ani. To yanzu muna rabin alƙur'ani, suratul maryama. Ina fata an gane. Da haka yanzu gangara za mu samu sulu kawai.